الحمد لله زينة لتافي نهدو كما لتافي نكرشي دير دان الله باتاري دب اتلو كتسي بزامو تيتكي لتافي نكيتي لتافي ندي سامرو بوتو وادا غمامان اسوان ودني كما مينشاد انتر دكونا كرانتو مكوشي haka zalika kuma in fa baku manta ba labarin da ya faru na Zynah labari ne da ya faru da gaske gaskin gaske dan haka nake cewa a litafi da ya gabata na san baku manta da inda muka kwana ba sai dai kawai in ce mu dunguma kai tsaye zuwa ciki ai sauraro lafiya mu karisa dan abin da ya rage a litafi na hudun babi na daya mai nishadantar da kuke muku fatan alkhairi to yar mutan zazzau sai a ja mu zuwa ƙarshen labarin ko litafi da ya gabata wato litafi na uku da mun kwana ne inda take Hajiya ta dauki waya domin kiran bakura haka ta kira shi ya kai sau biyar amma ba a daga ba ganin haka yasa Hajiya ta bawa amarya hakuri ta ce ta koma inda ta fito insha Allah za ta san abin yi har da daukan kuɗi masu yawa ta mata kyauta da turare suka yi sallama litafi da ya gabata inda muka kwana kenan Amarya na fita Hajiya ta dauki mayafi zuwa gidan Zynah ashe kuwa lokacin da take kiran bakure yana gida yana cin abinci Allah ya taimake shi ta baya ya bi Hajiya na isa gidan kai tsaye ta shigar da sallama din sallamar Hajiya ne yasa Zynah ta fito daga daki da sauri har gasa ta duka ta gaida Hajiya da take tsaye bata amsa ba ina bakura yana kasuwa dama haka bakura yace ta fada wa Hajiya koda ta tambaye shi nan kuwa ta hau zargin Zynah inda take shiga ba nan take fita ba har da cewa karuwa marar asali duk da maganan ta yi wa Zynah zafi sai ta matse ta nun bata nuna ba sai faman ba wa Hajiya hakuri take duk da haka Hajiya bata daina aibata ta ba sai da ta gaji dan kanta ta tafi Hajiya na fita da sauri ba kure fito hannunsa ya sa ya dago Zynah da take doke jawo ta rungume ta tare da bude baki sai magana da sauri Zynah ta sa hannu ta rufe masa baki tana murmushi duk yadda ya so ya mata magana amma Zynah ta hana shi da yamma lokacin da ya tashi daga kasuwa biyo gidan Hajiya bayan sun gaisa take tambayar dalilin da yasa baya kwana a gidan Amarya kuma gashi ko ta kira shi ba dagawa nan bakure yace to ba haka bane nan ya fara ba wa Hajiya labari ya sanar mata komai duk da haka Hajiya bata amince ba fada ta masa sannan tace daga nan ya wuce gidanta kuma idan ya bi gidan Zynah kafin ya je bata yafe ba am kawai yace yana fita kamar yadda tace haka ya hakura sai dai kiran Zynah yayi ta waya sanar mata bata nuna bata ranta ba babu komai ta amince masa yana shiga daidai lokacin da ta fito daga wanka kenan ko kallon sa bata yi ba sai da ta gama shafe shafen ta sannan ta dauki kayan bacci ta sa bakure dake tsaye murmushi kawai yayi tare da cewar ne kam wallahi ni'ima mamaki kike ban a kullum ba zaki taba canzawa ba ko taran miji baki iya ba bare kula da miji koya min zaka yi me zai hana idan har kina bukata in koya miki dan na koya matata yadda ake tarban miji ai a gani na ba adun kunya ne ba suna hada ido wani uwar harara da ta watsa mishi ne ta haye gado da sauri ba kure bi ta gadan tare da kamo ta yana fadi ta shike kama mijinki abinci ya ci budan bakin ta tace ni ma ban ci abincin ba ni ma abinci ne ka zo ka ci ne mana da gaske kai ka sani in ma da ƙarya ai ko kafin ta juya tuni ba kure ya haye ta kokarin ture shi ta fara yi ta kasa ba kure bai sauka daga kanta ba sai da ya kai geji sannan ya bar ta tana ta kuka yana mata dariya anya kuwa baki bai mutu ba ita kuwa kusan kwana ta yi tana ta zage zage da safe haka ba kure bai bi ta kanta ba tashi ya shirya sannan yana gamawa zai hada tea a falo ya dawo zauna yana sha amarya kuwa na fitowa suka hada ido cikin haushi ta ce an dai zai haushi mun dai zai haushi domin na tabbata ba ne kadai na ji haushin ba na mance ban ma ce miki ya gajiyar jiya ba ko za a bani na kara ne ya kwace mata dariya ya kwashe da shi kai jin haushin haka ne yasa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba ashe duk abin da take yi Hajiya na bakin kofa tana jin su jin zagin da take yayi yawa ne ita kuma ba za ta iya jure haka ba da sauri ta juya ta koma da baya tunda ta koma gidan maganganun da take fadawa bakura ne da kuma zagin iyayensa da take mugun damunta abin da yake damunta kenan take ji kamar ta kira Hajiya ashe ta sanar da ita sai dai kuma idan ta yi haka tamkar ta tona ma kanta asiri ne dole yasa ta bar maganar a zuciyar ta ci gaba da cinta a cikin ta domin ko dadi ta ki fadawa abin da suka fi kusa da sun fi kusa da
ni'ima kenan saboda yar kanwarta ce shi kuwa ba kura al'amarin nan ne ya daina damun sa domin idan da sabo ya saba shi yasa yanzu idan ya shigo gidan in har bai saukare ta sun yi fada ba baya ma jin dadi shi ma a cikin satin da dadi zai dawo haka aka gama komai saboda za su je gurin garin Maiduguri shi da ba kura akan maganar aurensu am abuwa da yana haka yasa dadi ya ce wa ba kura ya shirya yana isowa za su tafi gida tunda amarya ta ji labarin tafiya gida daga lokacin ta fara lallaba shi sai dai tana so ta bi shi zuwa gida da yake bakura ya gane duk yanda ta bi haka yake binta da haka dadi ya dawo ranar tafiyar su yayi Zynah ce kawai yayi sallama da ita banda amarya har suka isa garin Maiduguri da yamma bai dawo ba ganin yamma ya bai dawo gida bane waya ta dauko ta kira shi yana dagawa sai dai suka gaisa tare da tambayar sa ya kasuwa lokacin ya ce mata ina garin Maiduguri fa ihu ta sa tare da hurgi da wayan din wannan kenan a can kauyen kunci ne ko kunci ne tun bayar komawar su Zynah Abuja zazzabin malam Shehu ya tashi da har aka kai shi ga asibiti kwanciya bayan kwana uku da kwanciyar sa cikin dare ciwo yayi zafi malam Shehu yana ta murguso su har yayi halin sa shirin da rake ta Zynah ya yasa har karfe 8 na safe malam Shehu bai fito bai sa ta je duba shi kafin ta karisa bakin kofa take kwada masa uwar harara da kuma wani uwar magana amma shiru haka yasa ta karisa ɗakin da sauri tana shiga ganin sa tai wani irin kwanciya da yake take gaban tai mummunar faduwa da sauri tai kansa lokacin da ta tabbatar shiru yake take ta sa wani ihu tana fadin fadin na shiga uku na lalace amma fa ba ne ba ita ce abinka da kauye take gida ya cika da jama'a har da Sadiya da yaranta duk sun zo ba a dauki lokaci ba aka yi wa malam Shehu wanka aka shirya shi kamar yadda addinin musulunci yace ai bayan an kai shi ne Sadiya ta kira bakura ta sanar da shi rasuwar malam Shehu sati yayi wai salati yayi sanarwa ubangiji sannan yace insha Allah suna zuwa bayan sun gama waya da Sadiya ne zai sanarwa dadi washe gari bayan yan gida mazaje sun mazajen su am abuwa sun zo da yana ne aka nemi auren su kuma aka ba su hade da samu su rana washe gari suka baro Maiduguri zuwa Abuja ba su iso ba sai da yamma da daddare da yamma dadi yasa bakura ya je ya zo da Zynah sai da ya mata nasiha sosai ya sanar da ita rasuwar mahaifinta Allah sarki ita ma salati ta yi sannan ta masa addu'a Allah ya ji kansa dadi ya ce ta shirya gobe sannan ko za su yi da wuri bayan fitar su Hajiya take tambayar dadi a cewar ta bata fahimci magana da suke ba dadi ya sake faɗa mata daga nan ya ce ta shirya za su je tare da sauri ta cewa Allah ya kiyaye sai dai wata ba ne ba ganin da tsawon da ya mata ne ya sa bayar da za ta yi yadda ya batar ya sa ta amince za ta bayan sun koma gida bakura ya je gidan amarya tana zaune bakin gado bakura na sallama bata amsa ba ganin haka ya sa bai biye mata ba ya zauna nan ya sanar da ita rasuwar malam Shehu wato mahaifin Zynah tamkar ba da ita yake magana ba yana gama faɗa mata ya miƙe hade da sallamar ta domin tafiyar asuba za su yi tsaki kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba har bakura ya kai bakin kofar fita a falo ta ce ta miƙe tare da cewar saboda Allah ka min adalci kenan kwanan ka nawa baka gari kuma yau ka dawar ka kenan ka ce zaka sake tafiya to ni dai gaskiya ba zan yarda ba wallahi wallahi sai dai ka san abin yi murmushi kawai yayi sannan ya ce to me kike so ne yanzu sai dai ka fasa tafiyar shi kawai kike so eh to kin ga yanzu kin san abin da za a yi sai ka fada to bari na je na da domin yanzu dadi na jira na akwai maganar da zamu yi da shi duk da zuciyarta dai yana fada mata ba gaskiya ba ba kura ya fada mata amma ta ce to sai ka dawo da ido ta bi shi har ya fice daga gidan ba kura na fita ya kwashe da dariya tare da cewa sha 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 tunda ba kura ya shirya waye sai ta ni'ima ta zauna zaman jiransa ya shata ta shuru shuru bai dawo ba wayar ta dauka ta fara kiran shi lokacin bakura na tare da Zynah suna shirya kaya duk uban kiran da take yana gani bai dauka ba gani ta yi kiran har ta ga Zynah kawai bai daga ba dole yasa ta hakura da kira sannan ta rufe gida bayan sallar asuba suka shirya da misalin bakwai suka dauki hanyar Kano bakura da Zynah mota daya Hajiya da dadi mota daya direba ne yake tuka su da safe haka zuba ido take tana jiran shigowar bakura amma sai da shiru daga nan ne ta hau kushi bata sake tunanin kiran shi ba ita ma su dadi ba su isa garin ba sai bayan la'asar kai tsaye gidan su Zynah su Kano ba ganin su ne sa yan zaman makoki suka zuba ido da su don su ga suwaye a motar da su kansu su bakura su ne a gaba yasa shi da Zynah suka fara fitowa su dadi da Hajiya da suke zaman makoki ba suka bi su da ido suna kallon su galala
Tamkar ba su taba ganin mota ba a rayuwarsu daga kema. Daga nan har daga mutanen mai gari duka suka miƙe suka yi kansu da sannu daga liman ɗin ma duka. Hajiya na fitowa daga mota ba tare da dadi ya gani ba. Nyawun da ke bakinta ta tsirtar da shi tare da jan tsaki. Zina na kallanta da sauri ta ɗauke kanta ta yi kamar ba ta ganta ba suka nufi cikin gida. Zina ce a gaba Hajiya a baya tana tafi tana aibata gidan don haka suka isa ciki. Duk matan da suke wurin suna jin sallama suka juyo kansu. Ganin haka ya sa Hajiya ta ƙara tsoke fuska kana ganin ta yi wani ne tamkar mai jin warinsu. Abinka da mutanen ƙauye sai faman yaƙe suke suna kallon Zina da Hajiya. Har ɗakin ummanta Zina ta kai Hajiya duk da ɗakin babu laifi domin a share yake tsaf-tsaf ba datti da kyan shi kuma har da leda wadda ya rufe ko'ina. Amma haka bai yi wa Hajiya ba domin ƙin zama ta yi a ƙasa. Ganin haka ya sa Sadiya cewa ta zauna a bakin katifa. Nan Sadiya ta fara gaida Hajiya bayan sun gaisa da matan da ke waje. Da gulma suka ƙara shigowa suna gaida Hajiya amma don tsabar rashin mutunci irin na Hajiya ko kallo ba su ishe ta ba. Sadiya ce ta amsa musu sai kuma Zina. Labari ya kai kunnen Rakiya. Jin haka ya sa Rakiya cewa ba sai na je ba balle su min kallon banza. Ruwan suwan Sadiya ta aika aka siyo musu da su juice duk da ba masu sanyi ba ne saboda garin babu wuta. Mutum ɗaya ne yake kunna janareto a ranar kuma baya nan ya je garin Kano sayayya. Da aka kawo sai da ta ɗiba wasu bakura da dadi sannan aka kai wa Hajiya nata kaɗan kawai Hajiya ta sha sannan ta ce za ta yi sallah. Da sauri Zina ta je ta duba mata ruwa a buta sannan ta zo ta sanar wa Hajiya. To kawai ta ce ta je ta miƙe ta kama. Da ruwan suwan ɗin da Sadiya ta siyo mata da shi ta yi alwala sannan ta zo ta yi sallah. Take Sadiya ta fito da kuɗi ta aika ƙanwarta kasuwa ta yi mata cefane. Hajiya na idarwa Sadiya ta ce za ta raka ta ɗakin Rakiya su gaisa. Zina ce da Hajiya tana biye da ita da takalmi. Hajiya ta shiga ɗakin Rakiya duk da mutuwar da aka yi wa Rakiya. Haka bai sa ta daina masifa ba. Suna haɗa ido da Hajiya daga sama har ƙasa ta dubi Hajiya sannan ta zub da wani yawo a gefe. Hajiya da take tsaye ta ce sannun ku. Buɗan baki Rakiya ta ce ke kuma haka naki salon yake sannun ki ke ma. Daga sannan Rakiya ba ta sake magana ba. Matan da suke zaune a ɗakin Rakiya suka amsa wa Hajiya. Daga cikin matan ta ce Hajiya ga gun zama. Da sauri ta ɗauki mayafinta ta rufe hancinta sannan ta tashi. Ina gun zaman yake ana? Jin haka ne suka sheƙe. Rake ta fahimci abin da Hajiya ke nufi tsaki ta yi tare da cewar aikin banza. Ni za a kawo renin hankali? Ba tare da Hajiya ta tsaya jin abin da Rake za ta faɗa ba ta fice. Lokacin da aka gama cin abinci aka ba wa Hajiya ƙinci ta yi biskit da jus kawai ta ɗauko daga handbag ɗinta ta ce ta kwanta. Kafin ta kwanta sai da ta fashe ɗakin da turare. Gani Sadiya ta yi za ta ruwan ɗakin da sauri. Hajiya ta ce ba ta yarda ba saboda ba za ta iya kwanciya a ɗaki irin wannan kuma a rufe ƙofa ba. Sadiya ba ta nuna damuwarta ba haka ta tashi ta buɗe ƙofa. Har lokacin ran Zina ya ɓaci sosai saboda tunda suka shiga ɗakin take musu wani kallo na reni. Gashi kuma duk ƙoƙarin da Sadiya ke yi a kanta ba ta gani. Wannan kenan. Washi gari babu yadda ba a yi da Hajiya ta yi wanka ba ta ƙi cewar ta ba za ta iya amfani da ruwan garin ba. Nan kuwa ta san tsaya sai dai su tafi. Dadi bai bi ta ba saboda shi ma akan hanya yake. Da yake shi ma Dadi akan hanya yake shi ya sa kawai kuɗi mai yawa ya ba wa Sadiya da Rakiya. Shi ma mai gari da liman ba a bar su a baya ba. Alkari ya musu sosai kafin su tashi sai da suka masa addu'a sannan su Dadi suka ɗauki hanya da Hajiya. Bakura kuwa ya ce tare za su dawo da Zina. Bayan an yi sadakar uku ne Bakura ya shigo ɗakin Umma. Hira suka yi sosai nan ya tambayi Umma abin da take bukata. Duk da tana jin nauyi da kunyar Bakura ba yadda za ta yi saboda yadda Bakura yake mata kamkar wadda ya daɗe da saninta. Nan Umma ta faɗa masa Bakura da Zina in suka shiga kasuwa sayayya suka mata sosai sannan suka dawo. Bayan an kawo kuɗi kayan cikin gida ne Zina ta ce a ɗauki buhu ɗaya na shinkafa a ba wa Rakiya. Shi dai matsiyaci ko a tandun mai aka tsoma shi to fitowa yake tarmasau. Ko da aka kai mata ma shinkafar da aka sa dawa ta ce a dawo da shi haɗe da kuɗinta da Dadi ya bayar. A cewarta ita ba matsiyaciya ba ce. Lallai kam har Umma ta miƙe za ta je Bakura da Zina suka hana ta zuwa. Dole ya sa ta haƙura. Sati ɗaya su Bakura suka yi da aka yi sadakan bakwai su ma suka tattara sai Abuja. Wannan kenan. A can garin Abuja su Zina
ba su iso gida ba sai da daddare saboda ba su tashi da wuri ba, haka yasa ba su je gidansu Hajiya ba. Bayan sallar asuba sun huta kenan, sun ci abinci. Da safe sun yi wanka sun shirya, Bakuru ya ce su je su gaida Dadi da Hajiya da gajiyar hanya suka je gida. Lokacin da suka je, Bakuru ke dauke da kairiya har sun isa. Da sallama suka shige, lokacin Dadi na falo shi da su amabuwa da yana suna hira, Hajiya tana ciki har kasa suka gaida su, suka gaida Dadi shi ma da fara'a ya amsa musu tare da sa hannu ya amshi kairiya. Nan suka gaisa da su yana da amabuwa, suka kara gaishe ta da haguri. Duk kiran da Dadi suke yi da Bakura bata sanya musu ba, duk hirin da suke ba su sa baki ba. Sai da ta jima sannan ta miƙe ta sallame su ta koma gida ta bar kairiya. Shi ma Bakura bai dade ba ya nufi gidan amaryarsa. Kairiya na wasa ta zame ta sauka ƙasa tana wasa har ta rarrafa ta shige ɗakin Hajiya. Lokacin kallo ya ɗauke wasu yana da amabuwa hankali. Hajiya da ke bacci kawai ta ji an shafa mata kafa da sauri, ta bude ido, tana bude ido ta ga Kairiya tana tsaye. Tana riƙe da ƙafar Hajiya tana dariya tsaki kawai ta yi, sannan ta koma ta kwanta. Duk da haka bata daddara ba, ta ci gaba da jama Hajiya ƙafa. Ganin haka yasa Hajiya ta ɗauke ƙafarta daga gun. Da yake Kairiya mai ƙirini ya ce ta sake koma ɓangaren durowa ta haye gado. Hannunta ta sa tana jawo ɗan kwalin Hajiya. Cikin jin haushi, Hajiya ta zuba wa Kairiya wani ubun mari, ta gigice ta sa kuka. Ganin yadda take kuka ne, Hajiya ta ji babu daɗi a ranta. Nan take ta ɗauke ta tana lallashinta har ta yi shiru. Daga nan kuwa ta runguma yarinyar suka ci gaba da kwanciya. Ganin Kairiya ba ta da niyyar bacci ne yasa Hajiya ta sauko daga gadon ta fito da ita falo. Sai yana da amabuwa na ganin Kairiya a hannun Hajiya, duk suka haɗa ido suna kallon juna ba tare da sun ce komai ba. Hajiya na zuwa ta miƙa wa yana, Kairiya ta koma ta zauna kusa da Dadi suna hira. Kairiya ta sake koma gun Dadi. Duk da a lokacin duk ranar da Bakure ya kawo Kairiya bata cika yarda da kowa ba idan ba Hajiya ba sai kuma Alhaji. Duk yanda Hajiya ta kai ga kin daukar yarinyar nan, dole haka take hakuri ta dauke ta. Yanzu kam duk ranar da ba a kawo Kairiya ba, ita kanta Hajiya wani irin yanayi take ji, ko saboda gyaran da take mata a daki ne. Oho, yau da gobe aka ce yaƙi wasa ya wuce wasan yaro. Idan da sake kuwa, Bakura ya riga saba da halin amaryarsa Ni'ima, musamman ma bikin su yana da amabuwa da ta gabato. Domin yanzu biki kawai ana ta zuwa kasuwa, abinda gyaran yayinsa ake yi kusan kullun yana gidan Hajiya. Idan ya zo da safe ba zai koma ba sai dare. Da rana yake gidan amarya, kafin magariba yake tafiya. Idan kuma gidan Zina ce har bayan isha yake kaiwa, saboda ya san ita din mai fahimta ne. Daga lokacin da Bakura yana son ya tafi Maiduguri da Zina, amma Hajiya ta ce bata amince ba sai dai ya je da amarya, tunda ana daura aure za su dawo nan Abuja. Haka ta yi hakuri, idan sun zo Abuja sai a tare daga gida. Duk da bai so haka ba, amma ya danne kai bai nuna mata ba. Ya san ta ba za ta yi masa wani abu ba, saboda baki daya ita ya yi niyyar tafiya din. Haka yasa ya gyara ta sosai saboda kada su je a rena mata wayo. To amma ya zai, tunda haka umma ta ce. Lokacin da Bakura ya faɗa wa Zina ba ta ji daɗi ba, amma yaya za ta yi, dole haka ta hakura, tunda ana saura sati suka kwashi jiki zuwa Maiduguri duka. Babu wadda aka bari a Abuja sai Zina kaɗai. Duk abinda suke yi ciki Dadi bai sani ba sai da ya riga su tafiya. Bayan su Bakura sun tafi ne, Zina take kuka sosai tunda suka isa aka fara wasa har zuwa ranar ɗaurin aure. Kowane program da za a yi tare suke zuwa, abin gwanin sha'awa tamkar ba za su faɗi a tsakaninsu ba. Biki ya yi biki, kuɗi da aka kashe ba kaɗan ba. Bayan kwana biyu da biki suka tattaro suka da Abuja, ya rage amare da angwayensu ne ranar da suka shiga sati ɗaya suka da Abuja. Washe gari kowa ya ɗauki matarsa zuwa ƙasashen waje domin cin amarci. A nan aka yi biki. A wurin bikin ne Malaya garin ya ce yana so. Bayan dawarsu Abuja ya sanarwa Hajiya ashe ba ta yi ƙasa a gobe ba ta sanarwa Alhaji mai gidanta. Sanin hali da ya fi sanin kama ya sa ba su yi ƙasa a gobe ba, suka nema masa aure. Nan take aka ba su tare da haɗa musu da sanya musu rana aka yi komai. Tun daga ranar Bakura ya sha alwashin wannan tafiyar da Zina za a yi, shi da shi ke ba da lokaci kuma ba zai tsaya ba. Nan Hajiya Kursum da Hajiya Ashe suka shiga shiri. Kwana huɗu ya rage biki suka tafi Maiduguri. Duk yadda Bakura ya so ya tafi da Zina, wannan karo ma Hajiya ta hana. A cewarta sai dai ya tafi da Ni'ima idan yana so ya je da matarsa, idan kuma ba zai je da ita ba to sai dai kawai ya huta. Zan haka ya ce duk su zauna, ba zai je da kowa ba daga cikinsu.
duk da Hajiya bata so da haka ba, duk inda Bakura zai shiga idan Hajiya na kai ko za ta ga Zina. Ranar da aka daura aure ita da danginsu ashe suka dauko amarya zuwa Abuja, shi ma Bakura da malam motar suna bayan nasu Hajiya. Biki dai an biki kam ya kawatu sosai. Kwanan kuwa dangin amarya da dangin Hajiya ashe duka suka gama komai maka tattara. A lokacin da amarya take gidan Hajiya, bayan tafiyar su ne Hajiya Kursum ta dauki amarya zuwa gidan mijinta a Gwarumfa LID. Hajiya ta jima tana musu nasiha, sannan suka yi sallama, su ma Bakura bai dade ba, musu sallama ya tafi. Tun bayan biki Hajiya take fama da zazzabi, amma a lokacin an dauka take ne. Hakan ne yasa babu wanda ya damu. Bayan kwanaki biyu, ganin jikin nata babu dadi ne yasa Bakura ya ce wa Zina tana ta gama aiki su je ta gaida ta rika duba ta, saboda yadda yanzu gidan ya kasance babu kowa. Idan Zina ta zo yau, gobe sai kuma amarya ta je, amma ita bai faɗa mata ba, saboda ba a gidanta yake kwana ba. Zina bata wani abu ba, yadda Bakura ya ce haka take. Ranar da ta fara zuwa, lokacin Hajiya na daki kwance, haka yasa suka shiga har daki har bedroom dinta. Sun gaisa, Bakura ya ce Hajiya ga Zina nan za ta rika taya ki zama, in kina da bukatar wani abu taki, ta ce ba ta bukatar komai, saboda haka ta fita mata a gida. Idan ba haka ba za ta yi masa Allah ya isa, kuma ba za ta yafe ba. Kai jama'a, ku ji wannan lamari dan Allah. Lokacin da Hajiya take faɗan haka, Kairi yana zaune kusa da Miro tana wasa. Wannan wani irin bakin hali ne dan girman Allah? Wannan kenan. Zin haka yasa in Bakura cewar Zina ta tashi ta tafi gida abinta, Zina ta sa hannu za ta dauki Kairi ya kuka, ta sa tana ta zillo kan ba za ta je ba. Zin kukanta yasa Hajiya ta ce, idan kin san dai ba gidanku, ba daga gidanku kika zo da ita ba, to ina buƙatar ki ajiye ta ki bar nan. A sanyaye ta barta daga jiki, ta tsira hannu daga jikin Kairiya ta fita zuwa gida. Zina na fita, Hajiya ta ce wa Bakura ya kira mata amarya ta zo. Kai ku yi haƙuri, kun ji tun da su, sai dai in ce amarya ban faɗan sunan. Bakura bai mata musu ba, ya dauki wayar sai ya fara kiran amarya. Ashe kuwa lokacin da Bakura ke kira, tana kallo amma bata daga ba, haka yasa ta zuba wa wayar ido. Bakura ya ta kira har ya gaji bata daga ba, yace Hajiya sai dai ta yi kira, tace saki kira, watakila bata kusa da wayar ne. A karo na biyu shine ta daga wayar tare da sallama. Bayan sun gaisa ne ya sake sanar mata Hajiya fa ba lafiya, kuma ta zo saboda ita kadai ce a gida, ko za ta samu abokiyar hira. To kawai ta ce, sannan ta kashe waya. Hajiya da murnar ta, Bakura ya ce bari na je na dawo kafin ta zo. Hajiya ta amsa da to, tun da ya fita Hajiya ke sa zuwan take zuba ido domin ganin ta shiru. Ganin har azahar ta yi bata zo ba ne yasa ta dauki waya ta kira ta. Tana kallo ta ki dagawa, ringin din wayar din na tsinkewa, ta ce ba zan zo ba, haka kawai na zo ki addabe ni da masifa. Wannan kenan. Bakura bai dawo gidan Hajiya ba sai bayan la'asar. Yana zuwa, Hajiya ta sa masa kuka. Ganin haka yasa hankalin shi ya tashi, da sauri ya je kusa da Hajiya na tambayar ta me ke damunta. Ta ce masa kanta ne ke ciwo kamar zai rabe biyu. To kin sha magani ne? Na sha amma har yanzu bai sauka ba, gashi baki ɗaya jikina ya min nauyi kamar ba tawa ba. Ina ni'iman din ne? Bata zo ba kuma kamar yaya? Shiru Hajiya ta yi nan take ɗauko ya zai kira ta. Hajiya ta hana shi, dole ya haƙura da kiranta. Nan ya zauna ya ci gaba da kula da Hajiya. Har dare bai dawo gida ba, yasa Zina ta kira shi ta tambaye shi yana ina. Ina gidan Hajiya, kai tsaye ya faɗa mata amsa. To ko dai na zo ne, ki bari kawai, da safe zan shigo. To Allah ya kai mu, Allah ya bata lafiya, na gode. Abinda ya ce kenan, suka yi sallama. Daga lokacin Bakura bai sake kiran amarya ba, ita ma bata neme shi ba. Ko gidan Zina baya zuwa, yana kusa da Hajiya. Ganin jikin nata kamar yayi zafi ne, Bakura ya dauke ta zuwa asibiti. Yana zuwa ko likitoci suka duba suka ce abin babba ne aka bata gado. A cewar Dr. Jininta ya hau sosai, duk suna iya kokarinsu akan ta, ciwon kullum sai karuwa yake. Bakura yake kwana da ita, babu yadda Zina bata yi ba akan ya barta ta rika kwana da Hajiya yaki. Ita kuwa goge bata ma kira su ba, balle ta san halin da ake ciki. Ranan da Hajiya ta yi kwanaki hudu a asibiti, suka tashi babu hannu babu kafa, bakinta ya koma gefe. Cikin dare likitoci suka yi iya kokarinsu, amma lamari ya gagara. Bakura kuwa idan banda kuka ba abin da yake, nan fa ya sanarwa dadi abin da ke faruwa. Dadi ya ce da Bakura ya dauke ta yi izif kawai su haɗu a can. Jirgin karfe 10 suka bi zuwa izif.
Kafin su isa Tony dadi ya kammala komai da batun asibiti da su kai kawai ake jira. Suna isa aka dauke su zuwa asibiti nan fa doctor fara duba ta sai da ya gama dube dube wanda zai sanna ya fada wa dadi irin abin da za a yi da kuma adadin kuɗin da za a kashe. Da ke ba damuwar shi bane kuɗi kawai ya biya sannan yin doctor yake fada musu za ta kai kamar wata biyu ana jinyarta kuma ya kamata a samu wani kusa da ita. Din haka ne yasa dadi ya kama bakura suka fara tunanin wanda zai zo ya zauna da ita. Ganin wa tafi kusan haka kusan wata guda hakan yasa bakura yanke shawarar tafiya zai dauko amarya tunda yarinyar kanwarta ce. Washe gari bakura ya koma Najeriya kai tsaye gidan ta yana ba tunda yana nema ne a gare sa dole a gare ta dole zai yi hakuri da duk abin da za ta masa. Tana zaune tana cika da batsiya bakura ya dogara da kansa yace kina lafiya ya gida? Ke hakuri na yi tafiya ba tare da na sanar da ke ba. Hajiya ce babu lafiya jiki sai a hankali tana asibiti a Egypt ta juya kanta. Da sauri ta ce subhanallah jikin ne haka wallahi yanzu haka ma zuwa ne mu tafi tare da ke saboda doctor ya ce za ta iya wata biyu kuma tana buƙatar wani a kusa da ita kuma mace. To Allah ya sauke amma fa a gaskiya ni ba zan iya ba. Haka kawai saboda ni ce yar wahala shine za a dauke ni nayi zaman jinya. Ba a kai ni zaman daɗi ba sai na wahala da ya zo ba da ni za a yi ba. Yau ba masifa yake ji ba haka yasa ya shirya ya shiru har ta ƙare sannan ce Hajiya ce fa idan ba ta ci darajar uwar mijinki ba ya kamata ta ci darajar yayar mamanki. Yayan mamata ce ai ko ba fa mamata ɗin ba saboda haka babu inda za ni iyakaci na dai da ita addu'a in zan iya. Ran bakura ya mugun ɓace a fusace ta shi fita zuwa gidan Zina yana shiga bai tsaya ko ina ba sai bitum kan gado ya hau tare da tuɓe kayan shi ya rasa ma me zai yi. Rubda ciki ya kawai kulla na zuba a idanunsa. Zina tana jin haka bata san ma ya aka yi shigo bedroom ɗin ba kawai ganin ya kwanta ne yasa Zina ta duba babu lafiya. Kusa da shi ta zauna a hankali take masa magana ganin yadda take ne yasa bakura ya faɗi. Ya faɗa mata damuwarsa da yake tace akan wannan ne shine zaka tada hankalinka idan ka amince kuma ba zan takura ba ba zan zama takura ba me zai hana ni na je na amince zan je na jinyar ta zuwa lokacin da Allah zai bata sauki. Da sauri bakura dake kwance miƙe tare da faɗin da gaske mai Zina zaki min wannan kai kawai ta daga masa tana dariya saboda dadi bakura bai san lokacin da ya rungume ta ba. Nan fa suka fara hada kayan tafiya da safe jirgi ya tashi za su fi na safe zuwa Egypt. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Zina. Haka zalika babi na ɗaya a cikin littafi na hudu kuma littafi na ƙarshe. To alhamdulillah duka anan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na hudu kuma littafi na ƙarshe. Amma kafin in rufe wannan babin zan yi amfani da wannan dama wajen isar da sakon da na gani. Allah sarki wannan dan sanarwa ne ya zo daga Hawwa Is Zaria kai an ce ba ni da kunya sunan nan ba sunan surukata ce to amma wani bangare ya yi sunan kakata ce dole zan isar dole kuma zan faɗa ya zan yi sadaukarwa ne ga taskar dan Hamza. A gaskiya na rasa ta ya za a yi na fara domin gaba ɗaya ba ni da kalmomin da zan yi amfani da su wajen godiya a gare ka sai dai na ce Allah ya saka da alkhairi. To amin summa amin ni ma na ga saƙonki kuma na gode na gode Allah ya bar zumunci. Wannan littafi sadaukarwa ne a gare ka kai da babana Abubakar Sadiq namiji. Allah ya amintar da kai ya sa ka fi haka ya kare kai kuma bani uwa ta gari. Wannan sako kuma insha Allahu zai isa ga babanki Abubakar Sadiq. Ni ma kuma ina amsawa da amin amin Allah ya kawo uwa ta gari za mu ji daɗin hakan kuma domin mu ma yanzu mun kosa da mu ga ya bar zaman tuzurancin nan ya yi auren nan ya huta saboda yanda lamarin yake dole sai da auren in ba haka ba kam to yaudara zai shiga ciki kuma sakonki za mu yi kokari ya isa ga babanki don ganin mun
wuce wannan ɓangaren. In ba haka ba, tana dai shiru. To shi kenan, sai nan kuma da ke ƙorafi. Kamar yadda kika ce na ji ƙorafinka sosai a kan Aisha, ai haƙuri ba laifina ba ne. Haka ta ɗoro mana kaina bisa wuyata. Afuwan afuwan, hakan ba zai sake faruwa ba. Ko ba komai, nima Aisha uwa ce a gare ki. Ta ɓangaren uwa Aisha kakata ce. Ta ɗaya ɓangaren kuma Aisha wata ɓangare ne na jigon rayuwata. Ta wani ɓangaren kuma Aisha masoyiyata. Kai, ban ma san me zan ce ba. Ko kaɗan babu laifi. Kuma haka zancen naki yake. Uwa mafi uba, ko da uban sarki ne. Hakika na yarda da wannan, na yarda, na ƙara yarda. Na ga zahiri, na gani a aikace, na gani a ido biyu. Uwa mafi uba, tabbas haka zancen yake. Ai babu ma haɗi. Duk wanda ma yace zai haɗa uwa da uba, to hakika ya babban kuskure. Saboda uwa ta daban take, don haka nake cewa na ga saƙonki, ni ma kuma na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Don haka sai mu ci gaba da labari, da fatan saƙo zai isa zuwa inda aka tura shi. Bayan sun gama komai, isar su Egypt kenan, yanayin da Zina ta gama ta ga Hajiya a ciki ne, ta yi matuƙar tausaya mata. Kusan ba ta ma magana, ba a magana. Daga ita har Bakura babu mai ba wa ɗan uwansa haƙuri. Dadi ne ƙarfin hali, kawai yake musu magana da kuka. Ba shi ne mafita ba a gare ta, addu'a take bukata. Tun daga lokacin da Zina take, har Bakura babu abinda suke wa Hajiya sai addu'a. Addu'a ake mata har a ruwa ana bata, tana sha ba su fasa ba. Ana mata, tana shafa mata a jiki. Likitoci su ma suna kokarin su, su ma suna iya kokarin su. Amma duk a haka shiru kake ce kamar wai an shuka dusa, babu alamar sauki. A ƙarshe haka ta kasance a kwance, in kashi fitsari. Duka a haka, ganin haka ne yasa aka koma mata amfani da pampas. Allah sarki, na safe daban, na rana daban, haka na dare daban. Wani lokaci ana sa mata ma take batawa. Duk kwana biyu, kwana uku, da yake zuwa daga zamani yake duba su. Haka Bakura lokaci-lokaci yake zuwa Najeriya ya dubo shago da shi kawai, da yake akwai amana tsakanin shi da yaran. Haka yasa suke tafiyar da harkar business din yadda ya kamata, sai dai abin da ba za a rasa ba. Sati biyu Hajiya ta yi a Egypt, aka sanar musu am abuwa da yana. A ranar da aka sanar da su, washe gari ta iso daga Tana zuwa Egypt, ita kuwa yana bayan kwana uku sannan ta zo. Am abuwa ta yi kuka ba kaɗan ba daga lokacin ta roƙi mai gidanta arzikin za ta tsaya ta yi jinyar mamanta, da yake mai fahimta ne, bai nuna damuwa hakan ba. Sai da ya yi kwana uku sannan ya koma ya bar ta a gundin. Daga lokacin komai tare suke yi, haka yasa aka yi wa Zina aikin yi ma Zina sauƙi, ba kamar da ba. Sati guda yana, in sati ɗaya ta yi ta koma England wajen mai gidanta, da yake shi bai zo ba, ita ce kaɗai ta zo. To a can ƙauye kuwa, tun bayan rasuwar Malam Shehu, Zainab ta fara ganin canji daga gun Usman. Zagi da gori ba a magana daga shi har danginsa balle, tun da asiri ya tonu kowa ya sarraki, ya ce ta yi sanadiyar. Malam Shehu ya kori Amina daga gari, ya sa kullum magana in ya tashi tsakaninta da dangin miji ba su mata ta wasa. Yanzu haka fita unguwa gagarar ta yake yi, abinka da ƙauye, gida suna gidan suna, gidan biki, duk wani abu. Idan jaje ta je ma ba su da aiki sai habaiti, wasu ma a gabanta suke mata. Bayan sati da komai da bikin ƙanin Usman, ya tada maganar aure, saboda so yake yi. Yadda aka haife shi, shi ma ya haifi nashi. Zainab da rashin haƙuri da ɓacewar basira kuma da masifa, wai gwano baya jin warin jikinsa. Zainab na jin sunar yarinyar da Usman ke so ta hau masifa da bala'i, tana faɗin wallahi inda ina raye ba za ka auro karo ba, wacce ta ƙara raba wa mazakanta a waje. Duk garin nan babu uban da bai san uwa na 'yar iska ba ce. Dariya ya tare da cewar da gaske, ke Zainab idan kin san abin da ake kira kunya, kina da bakin da zaki bude ki kira wata da sunan karuwa. Wallahi idan ba tonon asiri kike nema ba, to lallai kam kike yayin nema kike na miki tonon asiri a garin nan. Gwamma ki kama kanki da bakinki, in har kika ci gaba da aiwata min matata, to na lahira zai fi ki jin daɗi. Banza 'yar iska mai mugun hali kawai. Duk garin nan babu wanda bai san mugun halin uwarki ba.
Buɗe baki Zainab ta yi ta ce ba dai uwa ta ba wallahi kafin ta rufe ta ce Usman ya ɗauke da wani mari da naushi haɗe da shaƙa tare da faɗin sai uwarwa kenan. Sai wane sai uwarwa? Shiru ta yi saboda hakan shaƙan da ya yi mata ya sa ta kasa magana. Usman ya ci gaba da cewa babu mamaki zaman gidan kika gaji da shi. Idan ban da butulci ma kina da bakin magana? Har ke kina da bakin da zaki buɗe ki ce zaki zagi wani wai dan yayi karuwanci? Kulla ne kawai ke zubowa daga idan Zainab ganin haka ya sa Usman ya sake ta tare da binta da tokari. Faɗuwa ƙasa ta yi tana kuka tare da faɗin Allah ya isa mu goshege kawai wallahi Allah zai saka mu. Kai da gaske? Ashe dai wanda Allah zai sakawa a duniyan nan suna da yawa. Muguwa azzaluma kawai duk na tattara a ciburin zan zara ƙarƙashi amarci ni ma na ji abinda kowa ke ji a daren farkonsa ashe muguwa ta riga ta ba mu wani a gari. Sannan aka kawo mini ragowa. Wallahi sai Allah ya saka min kuma insha Allah sai kin kwashi kayanki a hannu. Daga lokacin Usman ya kasa zaune ya kasa tsaye gidansu uwa ne a dole sai da suka rage kwanakin bikin nan da aka yanke ganin haka ya sa suka rage zuwa sati biyu mai zuwa. Nan Usman ya shiga ya gyara gida ɗakin uwani ya sha gyara da fenti har bakin kofa sai da aka bashi farin fenti da bisa farin alli. Bakin kofa aka shiga aka yi haka aka yi na siminti yanzu tsakanin Zainab da Usman magana dai baya daɗi baya haɗa su ganin haka ya sa ta yi yaje zuwa gida. Sai dai ba a yi sa'a ba saboda lokacin da ta je haƙuri rakiya ta bata ta ce ta koma ɗakinta domin ita ma yanzu ta kanta take abin da za ta ci neman gagaranta yake haka ya sa dole ta koma. Usman ya rufe ɗaki ya kwanta ya je ana buga ƙofa kamar ba zai tashi ba saboda lokacin ya fara bacci. Jin bugun ƙofar ya ƙi ƙarewa ne ya sa miƙe buɗe ƙofa. Suna haɗa ido ya kwashe da uwar dariya tare da harara. Ba tare da sun yi wa juna magana ba suka kwanta da safe kowa shirya zai fita da sauri Zainab ta miƙe tare da kiran sunansa ba tare da ya jiyo bai ce lafiya? Za ka fita baka ban kuɗin sefa ne ba. Kuɗin kunun safiya. Ki je inda kika je jiya man ba tare da kin sanar da ni ba ki je su baki kuɗin kunun. Me kake nufi kenan Usman? Abin da kunnen ke zai miki shi nake nufi. Amma dai ka san idan baka bani abinci ba Allah zai kama ka ba zai bar ka ba ko? Kamar yadda ke ma Allah ba zai bar ki ba ko? Allah ya isa. Ma'uwarki kenan. Usman ne ya faɗi haka tare da ficewa daga gidan. Kuka take yi kamar me saboda magana ma ta gagare ta. Ranar Talata aka ɗaura auren Usman da Aisha uwa ne. Oyo Allah. Usman baki har kunne gidansa kuwa ƴan uwansa sun cika da makil abaiti kuwa ba a yi ba a magana haka yasa Zainab ta kasa fita daga ɗaki da daddare aka kawo amarya gidan miji. Zainab ta yi kuka har ta gaji bayan mata sun watse ango da abokai suka shigo na tabbata kowa san dai shegantakar da ake yi a ƙauye idan aka rago ango. Kun ga kenan ba sai na ɓata lokaci wajen muku bayani ba. Bayan sun fita ne Usman suka yi abin da ya kamata sannan suka yi alwala tare da sallah raka'a biyu bayan sun ɗan yi tsaye da lashe-lashe. Usman ya tambaye ta abubuwan da suka shafi tsarki duk ta ba shi amsa bayan sun wanke baki sun kwanta ne. Ohoho duniya daɗi kai yau duniya daɗi kashe ni aiki ga mai yin ta idan ba ka yi ba ni waje. Tunda Usman ya fara romansin na uwa ne gaba ɗaya ruɗewa ya kamar wanda bai taɓa kwanciya da mace ba shi kanshi bai san lokacin da ya ɗauke ta zuwa gado ba. Babu arziki ya tuɓe uwa ne saboda idan ya ce zai bi ta arziki to lallai kan ba zai samu yadda yake so ba. Wani irin tsotso yake yi ma uwa ne kamar zai haɗiye su duk uban kukan da take bai sa ya kyale ta ba. Garin tsotso ko bai san lokacin da ya ce zai ta akan nononta ba ihu ta sa tana faɗin za ka kashe ni Usman. Sai da ya sha mai isarsa sannan ya koma ga babban gida. Ihu uwa nake kwararawa tuni tana neman maseci amma ina domin Usman ya riga ya nisa. Kukan da take yi ne kawai tare da wani irin gurnani kamar wani tsohon zaki tun uwa ne na magana har baki ya mutu shi ko Usman ko a jikin shi domin bai san tana yi ba. Usman bai kyale uwa ne ta huta ba sai da ya kai ga gejin da yake kaiwa sannan ya sauko lokacin jikinta ya gama mutuwa. Jawo ta ya jikinsa ya rungume ta tare da jin daɗi tunda bacci ya ɗauke su ba su farka ba sai ƙarfe 8 na safe yana tashi ya tashi ya yi wanka sannan ya haɗa uwa ne sai da ya taimaka mata ta yi wanka sannan ya fito. Allah sarki.
A lokacin Zainab na kallon su ta labule har ta kasa tafiya ma Usman ne ya dauke ta zuwa daki. Wani bakin cike ne ya tokare wa Zainab wuya, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Sai da suka yi sallah, sannan Usman ya dauki kofi ya je gun mai shayi ya sayo mata shayi. Suna sha suka kwanta shiru, Zainab da ta ji ga kuma uban yunwar da ke addaban ta tun tuni tun bata yi niyyar zuwa gun Usman ba. Maganar abin karyawanta har sai da ta gaji da zira, dole ya sa ta je ta yi sallama ba tare da ya tashi ba ya ce lafiya. Da Allah ka fito mu yi magana, faɗi take ka fito mu, ne ce ba sai na fito ba kawai ke ina zinge. Kamar za ta juya, amma idan ta yi zuciya ya za ta yi da yunwar da ke addabar ta, dole ya sa ta ce kuɗin abin karya na zo amsa ba tare da ya ce komai ba. 50 ya ɗauka ya hurga mata a ƙasa, ki shigo ki ɗauka. Ba yadda za ta yi, dole ya sa ta shigo. Jin shigowar ta ne ya sa Usman ya ƙare matsa uwa ne a jikin shi, ita kuwa tana bacci bata san abin da suke ciki ba. Kwalla ne suka zuba suka cika wa Zainab ido, da sauri kuwa ta ɗauka ta fice daga ɗakin. Daga lokacin Usman ya canza kwata-kwata, kuskuren ɗakin Zainab ma baya yi. Kuskure kaɗan idan ta yi masa, to za ta sha duka da baƙar magana. Balle yanzu da ya samu uwa ne a cikakkiyar mace, gori da cin mutunci da habaici kam, kai abin ba a cewa komai. To, ƙalubale gare ku 'yan mata. Kun ga dai bambanci, kun ga yadda ya kasance a gare ta, kai abin ba a cewa komai. Ba sai na ƙara muku bayani ba, saboda a hankali za ku fahimta. Kuma kun ga yadda ya kasance lokacin da ta je gida, ma rake ba ta bari ta zauna ba, haka ya sa al'amura suka taru suka cunkushe wa Zainab. Ta rasa uwar tayinta. A ɓangaren rake da Sadiya kuwa kullum cikin takalan Sadiya take da masifa, shi kuwa da yake ba haka ne a gabanta ba. Shi yasa ba ta sauraron Rike Tallako wadda take ɗora wa su Hauwa da Fatima, duk ta sauke. Dama rashin mataimaki ne ya sa haka. Amma yanzu kullum alhamdulillah, banda kayan abincin da Bakure suke turo mata, ga kuɗin da Bakure ya bata, ko da za ta buƙaci wani abu. Shi yasa ma yanzu ba ta wani abu, ba ta da lokaci Rakiya. Ganin za ta matsa mata ne kawai katanga, ya sa ta ji aka ja musu layi tsakani, sai dai idan sun haɗu a bayi ko kuma a gummurhu. Hakan ma ba ƙaramin bakantawa Rakiya rai yake ba. Shi yasa kullum cikin neman faɗa take yi, amma Sadiya ba ta kula ta. Sai kuwa Hauwa da Fatima da suke duk safiya da za su yi, Sadiya take tura su je su gaida Rakiya. Amma kuma har ruwa take sawa su ɗiba mata, saboda yanzu ba ta da wani yaro a gaba. Shi yasa ma Sadiya take sawa su taimaka mata. Duk Rakiya ba ta gani zagi da cin mutunci da take musu. Idan su Hauwa sun faɗa wa Sadiya, sai dai ta ba su haƙuri, a cewar ta wata rana sai labari. Satin Usman da uwa ne huɗu da aure, uwa ne ta fara zazzaɓi daga amai. Ganin haka ya sa ya sanarwa innarsa, ba da ɓata lokaci ba ta zo. Halin da take ciki ta garar ta ce ciki ne ya sa ta ɗauki uwa ne zuwa asibiti. Ana zuwa gwajin farko aka ce uwa ne na da ciki. Daga nan maman Usman da shi kansa suke murna, tun daga lokacin Usman da maman Usman suka hana uwa na aikin komai. Ta ce ko da wasa kada Usman ya sake ya bari ta wani aiki a gida. Idan Zainab ba za ta yi ba, to lallai kuwa ta kama kanta, domin yanzu zamanta a gidan Usman tamkar taimako yake, domin ko abincin da take ci ya isa mata masa duk abin da ya sa ta ba tare da ƙorafi ba. Haka yake shagowa kuwa a gun uwa ne sai abin da ya gaba. Ta mace shi kuwa Usman zai yake kamar ya amshi cikin da ke jikinta ya taimaka mata. Waya ga su uwa ne da ciki. To shi kenan. A can kuwa garin Borno, tun bayan tafiyan da aka yi da Hajiya Kursun Izif, 'yan uwanta da hankalinsu bai kwanta ba, da abokan arziki kowa cikin jimame suke, amma babu wanda ya tunanin zuwa ya dubo ta, saboda ba a Najeriya ba ne. Maman amarya ce kawai ta so ta je ta dubo ta, 'yar uwarta, sai dai ina ba hali, sai dai ƙarfin hali kawai. Hakan ya sa ranar wata Asabar suka haɗu suka yi family meeting, aka fara sawa kowa abin da zai bayar. Lokacin da aka haɗa kuɗi ba mai yawa ba ne, saboda hannun ba daidai ba ne, yatsun hannu ma ba ɗaya ba ne. Haka ya sa gaba ɗaya suka haɗa ce, tun da abin ya zama haka, shugabarsu gwamna a tura musu kuɗin nan kawai zai fi. Tunda ya zama haka, a tura musu kuɗin, saboda yadda Alhaji ke hidima, idan sha'ani ya tashi bai kamata su zuba ido ba. Washe gari Monday aka tura musu kuɗi, lokacin da dadi ya ga kuɗin nan ba ƙaramin dadi ya ji ba. Kiransu ya yi baya ɗaya bayan ɗaya musu godiya. 'Yan uwa wai mai shi fa kenan,
ina ga kuma wanda ba shi da shi. Gaskiya kam wannan haka yake ne, wanda yake da shi ma kenan, in ka masa kyauta zai ji dadi, balle kuma wanda bai da shi, balle kuma duk kudin kogi, duk kudin ka ai kogi ba ta ki kare ba. Taimaka yan ma yan uwa ba karamin daga maka darajar ka zai ba a dangi, kana da shi ka taimaka. Kai mai karamin karfi ma in ka dan ba da abin da ya sauka, baka sani ba hakan yana da dadi, sai larura ta same ka, Allah dai ya samu dace. A ci gaba da labarin mu a can Egypt kuwa, alhamdulillah duk sanani na tare da sauki, ciwo kuwa ko karyar arzikin ka ne, to ciwo ta wuce misali, ba karamin jarabawa bace a gun dan adam. Allah idan ka tashi jarabtar mu, Allah ka jarabe mu da abin da imanin mu zai iya dauka, kuma ka ba mu ikon cinye wannan jarabawar, amin ya Allah. Alhaji Aliyu, a yau da Hajiya Kursum take da wata biyu tip-tip a Egypt ba tare da ta san inda kan take ba. Zina da Amabuwa ne suke ta abubuwa, kai har ma da Bakura suka cika. Ƴaƴan sun cika ƴaƴan albarka. Muddin Hajiya za ta kula kuwa, za ta saki jikinta ko kashi ko fitsari, to fa da Bakura za a yi aikin wankan, wanke kaya tare da komai da duk wani abu. Baya kyamar hakan, Zina ita ma haka. Yau cikin dare daga Zina har Bakura suna duke a kan Hajiya, dukansu suna mata karatun Alkur'ani mai girma a kunne. Bakura na kunnen hagu, Zina na kunnen dama, Amabuwa tana kwance, ita da Kairiya suna bacci saboda sun gaji. Suna karatu kenan, babbar yatsan Hajiya ya fara motsi ba tare da sun lura ba, suka ci gaba da karatu. Dama duk dare idan fa doctor kafa ya dauke, doctor ya dauke, haka suke mata in komai ya wuce. Tun sai motsin da kafan ta yake, lokacin suka lura, Zina ce ta fara gani, hannu ta yi amfani da shi wajen yiwa Bakura nuni, ganin haka yasa suka zurfafa da karatun da suke. Sun fi minti 30 suna mata karatu ba tare da Hajiya ta bude ido ba, kamar daga sama suka yi, suka ji tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, iyakacin abin da Hajiya take ta maimaitawa kenan. Allah ka ba mu yara masu son mu, ba wai waɗanda mu muke so ba. Shi yasa a duk lokacin da aka yi bawa ka, bawa ya tashi roƙon Ubangijinsa, ya roƙi abin da yake da kyau. Allah ya ce kada, ya ce ga shi abin da yake so. Yana da kyau ka nemi zaɓin Allah, domin ko duk abin da ya zaɓa maka, to da yardan Allah alkhairi ne a gare ka. Ba mace kaɗai ba ma take jin ƙan uwa, har namiji yana jin ƙan uwa, bare kuma mace. Kai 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 kai, Allah ka ba mu ƴaƴa masu albarka, amin. Daga lokacin da Zina har Bakura dukkansu kwalla suke yi tare da godiya ga Ubangiji, ba su daina karatu ba. A hankali Hajiya Kursum take ƙoƙarin buɗe ido, tana buɗewa ko sau uku tana rufewa, sannan ta buɗe su, ganin su Zina da Bakura ne a kanta. Hawa yake zubo mata ta gefen ido, haka su ma suka rungume ta suna kuka. Lokacin Amabuwa ta farka, ganin abin da suke yasa ta sauko daga gadon take, ta kwantar da Kairiya ta yi kansu. Kamar a mafarki ta ga idan Hajiya a buɗe, cikin kuka ta rungume ta. Nan Bakura ya sanarwa dadi, ya koma ya sanarwa doctor, nan fa suka zo suka yi mata abin da ya kamata tare da ƙarin drip da ke hannunta. Aka gama komai kafin safiya. Hajiya ta fara magana, ganin Zina ne sa Hajiya jin kunya, domin a halin yanzu ta rasa gane abin da ya kawo Zina gare, abin da ya kawo Zina inda take, ita da take son ganin amarya. Amma kuma sai ga ta Zina ce take ta faman aiki a kanta. Amabuwa ta kira ƴan uwa da abokan arziki, ta sanar da su har da Hajiya. Ashe Hajiya, ashe na jin haka, ta fashe da kukawa. Shagari ta shirya ta taho Egypt gun Hajiya Kursum, suna haduwa da kuka ta rungume Hajiya Kursum. Idan kuma muka koma gida Najeriya, tun daga lokacin da Bakura ya tafi da Hajiya bai sake wayewayar amarya ba. Duk da yana zuwa Najeriya duba shago, amma bai taɓa tunanin zai inda take ba. Iyakacinsa gidan Zina, a nan zai je ya kwana, har ma ya gyara mata gida kafin ya koma. Idan kuma maganar bukata ne, a can ɗin ma da matarsa yake duk abin da yake, duk da ba shi ne a gabansa ba. Amma tsakanin mata da miji sai Allah, sai dai idan ba su samu guri ba. Hakan ya sa ya tattara lamarin amarya ya zube gefe guda. A halin yanzu har mantawa yake ma yana da wata mata, amma maganar abin da ya sa yana ta yi masa ya tsaya a ranta ba kaɗan ba, a ran shi kai. Duk da kamar Bakura yana da amarya, amma a ganinta ai zubda kai mutunci ne, a ce
wai ita ta dauki waya ta kira shi. Bayan ta ji labari yana zuwa Najeriya, amma bai iya zuwa duba lafiyarta ba. Tunda haka ya zaba kansa ita ma ba za ta kira ba, ko da shekara nawa zai, domin ta san ko da ta kira shi ma ta san cewa zai yana da mara lafiya. To ina ruwana da rashin lafiyarta, tunda ba uwata ba ce ta mutu mamana. Daga bangare kuwa can yan uwan Maiduguri suke ta waya da umma, haka take ta zama ta shirya komai, ta shirya umma ta ta ƙaryar, tana ba ta labarin jikin Hajiya, ita kuma umman tata duk abin da za ta faɗi tana yarda, saboda a duk lokacin da za su yi magana kamar wata mai Allah musuru ne, duk abin da za ta faɗa yana zuwa iri ɗaya da abin da dadi yake faɗa musu akan Hajiya. Kwanan Hajiya ashe tai kwanaki bakwai tai ta dawo gida, jiki sosai sai san barka, duk domin a ɗakin yanzu Hajiya tana iya yin komai da kanta, sai dai wadda ba za a rasa ba su Zynah dai da Bakura, ba su da wani abu sai dai addu'a. Tun tana shi suna yi tana yi su ba ta sha, duk da rashin ganin yawan agunta yana damunta, amma dukto ya ce ta daina yawan surutu yana taɓa abin da ya shafi zuciyarta. A lokacin da mijin Am'abo yake zuwa duba Hajiya ne, ta ce haɗa kaya kawai za ta bi, za su ta haɗa kayan ta tafi mijinta. Ta gode wa Allah ya san Allah ya mata albarka, babu musu ta amsa da amin. Da shike dan albarka ne ya yafe, ya ce ta zo ta zauna ta ci gaba da jinyar Hajiya har lokacin da za ta samu sauki. Yanzu haka na gode, gobe zai koma gida, wai zan koma gida Najeriya. Nan suka yi sallama, kudi mai yawa ya ba wa Am'abo tare da sallamar su, sai ya sake dawowa duba mai jiki. Ita kuwa ya hana tunda aka kawo Hajiya sau ɗaya ta zo, tunda ta zo ta tafi ba ta ƙara waiwayenta ba. Bayan wata ɗaya da jin sauƙin Hajiya aka sallame su, domin yanzu kuwa ta dawo daidai. Dadi ne ya so ya biyo su biyo Germany su ƙara hutawa, amma ta ƙi, don haka suka kwashi kaya gaba ɗaya zuwa Najeriya. Suna isa Hajiya ashe da mala suka tarbe su daga airport, nan suka ɗauke su har gida. Abinci kuwa kafin su isa Hajiya ashe ta ba da odar komai an gama. A nan gida suka hunta suka huta, har ma da su Zynah. Hajiya ta ce su bari su huta kafin su koma gida, an gama aikin gyara. Kafin karfe 12 gida ya cika da dangi da abokan arziki. Matan abokan Hajiya da Nuku sun zo gaida mai jiki, ba su bar gida ba sai bayan la'asar. Hajiya ta ce kai wasu har dare, saboda mijinta aminin dadi ne sosai. Ta so zuwa Egypt duba jikin Hajiya, abinda ya hana ta zuwa ita ma ba isasshen lafiya ne da ita ba, hawan jini ke damunta. Sai da aka yi sallar Isha, sannan suka bar gida ita da Hajiya. Ashe lokacin da Hajiya take kuwa da labari ya je kunnanta na dawowarsu, ba ta zo ba sai washe gari kawai, sannan ta zo a daidai lokacin da isowar 'yan Maiduguri. Wannan ya sa gida ya sake cika makil da jama'a. Wannan kenan. Lokacin da labari suka 'yan Maiduguri suka iso ne, labari ya zo kawai, suka zo gida ya cika makil da jama'a. Ganin haka ya sa Bakuru ya ɗauki Zynah suka tafi gidansu, masu kuka na yi, masu jajantawa na yi. Tsakanin Bakuru da Ni'ima kuwa sai ido kamar kawai a ƙaya, haka ta zuba masa ido tana kallonsa, tana jira ya gaishe ta. Haka ya sa shi ma ya zuba mata ido yana kallonta. Su Hajiya da Dadi suna ɗaki, Bakuru ya sallama aladab sai ya zauna, sannan ya maida dubansa ga Dadi ya ce, Dadi ina da magana da kai, amma kuma ina so ku fahimce ni da kyau. Daga Dadi har Hajiya sun tattara hankalinsu akan Bakura. Bakura ya fara faɗa musu tun daga yadda zamansu yake da amarya, da kuma yadda suka yi lokacin da ya zo ɗaukar ta. Hajiya kawai take ta yi. Bayan sallar Isha, lokacin da suka haɗu a falo ana hira, Hajiya kursumta ta da magana gaban 'yan uwa duka suka zo, wadda suka zo daga Maiduguri har zuwa ɗakin jinyarta. Tun daga ranar da aka yi aure, daga lokacin da ta fara fahimtar zaman su har zuwa yanzu, kowa salati yake, ita kuwa amarya ko a jikinta ba ta mace komai ba, sai harara da take yi daga gun. Kowa ya shiru, sannan ta kira sunan Bakura. Bakura duk ya duka ya ce, na'am umma, idan har ka cika kai ɗan halag ne, ka haifi uwa da uba, kuma ka amsa kai ɗan halag ne, ina so ka saki Ni'ima yanzu, kuma saki uku. Duk jama'ar da suke gun salati, kowa ya saka. Umma ta ci gaba da cewa, ke kuma dan ubanki har ma da uwarki ne kenan. Daga lokacin da aka baki takardanki, to ina so ki tabbatar da cewa kin nemi wata uwa ba dai ni ba. Tunda har ki kin isa ki raba min zumunci da 'yar uwa ta yayata, to kin yi kaɗa. Don haka ina so ka tabbatar min da cewar kai ba shege ba ne, ka ba ta takardanta yanzu, kuma ba na buƙatar gyara aure. Don girman Allah, umma ki haƙuri ki yafe min. Miƙewa ta yi za ta haye kanta da duka kawai
an yi ta ita ta tage ta kyale ta tage ita kuma ta tashi ta gudu ta gida kir aka samu aka sassauto da Hajiya Bakure na zaune bai da niyyar tashi balle ya dauko paper da biro ya rubuta takarda kamar yadda aka yi da sauri aka rike ta aka koma komai ya lafa Hajiya ta ce wa Bakure ya kira mata Zina Bakure na kiranta ta waya ta zo da sallama ta shigo falo bayan ta gaishe da baki Hajiya da take zaune ta fara bayani tana bata bayani tana kuka hade da neman gafarar Zina kan duk abin da ya faru a bayan bata nan da kuma abin da suka yi babban yayan su Hajiya ta yi wa Hajiya fada tare da nuna mata abin da ta yi ba daidai bane da masifa shi dan adam ba abin wulakantawa bane kuma kowa da kalar abin da zai maka a rayuwa da kalar nasa baiwar din to kare ma yana da rana balle kuma dan adam ita dai Hajiya bata ce komai ba banda kuka ba abin da take yi ita kuma Zina ita ma kuka take yi tare da fadin babu komai na yafe mata Allah ya yafe mana nan kuma maman amarya ta ce wa Bakura daga yau umarnin da take ba shi kenan ya dawo da ita cikin gida su zauna tare kuma kada ya kuskura ya dauki wani abu kada ta dauki komai daga cikin da dai ba abin da ta yi Bakura ya zuba mata ido ya kalle ta har ta ji labarin musamman ma zuwa ta yi da kanta ta hukunta shi tunda shi ya sa ya kasa hukunta ta nan aka yi dariya masu jin Zina haka suka tausaya mata washe gari aka shirya zuwa gida Maiduguri bayan tafiyar su da sati ɗaya dadi da Hajiya suka je ba ta haƙuri haka suka kammala aka tattara suka ce ta faɗa musu abin da take so in har fa bai fi ƙarfin su ba za su mata Zina na kuka ta ce babu komai ita dai damuwarta ɗaya ne ummanta kawai ummanta take so ta dawo kusa da ita da sauri Hajiya da dadi suka ce idan dai wannan ne kadai ba ta da damuwa washe gari dadi ya sa direba da Bakura suka tafi aka dauko Sadiya daidai lokacin da rake ta biya wasu samari akan in dare yayi su zo su yi wa Sadiya da ƴaƴanta duka su sa musu wuta a daki haka yasa rake take bakin ciki ba kaɗan ba ranar da Bakura ya isa washe gari suka dauki hanyar Abuja da kayan sawa sabi babu abin da Sadiya ta dauka a gidan duk sun ce ta bari karfe 8 da suka isa Abuja Zina ta yi murna sosai dakin Hajiya aka fara saukin su sai da suka yi sallah suka ci abinci suka huta sannan Hajiya ta ce da Zina ta je ta gyara musu size din da Bakura yayi samartaka kafin nan a sama musu gida kwanaki biyu amma Abuwa kuwa suka zo da mijinta ya zo ya dauke ta su tafi gida a lokacin kuma Abuja ne kuwa bayan wata ɗaya da zuwan su Sadiya Abuja Allah yayi wa Asiya rasuwa wayyo Allah ya mata rasuwa an kwanta da ita ba a tashi da ita ba kafin sallar asuba aka sanar wa su Hajiya Kursum da Hajiya Ashe Hajiya Kursum ta dauki Sadiya suka tafi tare ikon Allah ashe ita ce Zina sai wata mata da take area suka yi wa gawar wanka suka shirya ta dama tun a kauye idan an yi rasuwa Sadiya ake kira ta yi wa gawan wanka saboda tana da ilimin addini sosai hakan ya sa ta iya komai ta koya wa Zina ana bakwai kuwa kowa ya watsa ya rage dai yara da babansu baban da ƴan uwan Asiya baya da basu da Alhaji Hussaini ba kan ya basu yara su tafi yaki amma dole ya sa aka bar masa yara tare da babansu da yake basu girma sosai ba babansu yana da babban ciki yana da shekara 15 ita kuma bata da yake ba haihuwar wuri bane haka lokacin da zai koma bakin aiki a zamanin gidansu Hajiya ya kawo yaran nan tun daga lokacin haka ake su ma anan suka tashi ba su da damuwa dadi ne ya hada Hauwa da Fatima ya sa su a makaranta na su Zara'u yarinyar Asiya Hajiya na da wata biyu da dawowa sannan Yahana ta zo daga bakin kofar falo Hajiya ta hana Yahana shiga mata gida babu yadda ba a yi da ita ba taki har sai da Sadiya ta sa baki gwiwa bibbiyu Yahana ta duka tana roƙon momi gafara ga tsohon cikin da ke jikinta bai hana Hajiya yi mata masifa ba da kuma nuna mata kuskurenta tana nan tana abubuwa Asiya kuwa biyar kwanakinta da rasuwa nawa tun ranar da Alhaji Hussein ya zo gidan su Hajiya lokacin Sadiya tana falo suna hira da Hajiya ya sallama tun da ya shigo irin su ke kan Sadiya ganin haka ya sa ta bargun tana fita Hajiya ta dube shi yake tambayar Hajiya Kursum wace ce wannan bata boye masa komai ba kan Sadiya Alhaji bai tsaya nan ba suka gaisa ba balle su hir kawai miƙe bar gida yana fita kira dadi suna gaisa a ce wa dadi ga abin da ke ransa game da Sadiya dadi ya ji dadi sosai sannan ya kira Hajiya ya mata bayani Hajiya Kursum bata yi mamaki ba ko kasa a gwiwa shi ma
dama ai Biri ya kama da mutum lokacin da ta sanar Rosaria bata mutu musu ba Hajiya kuwa ta masa nan aka fara zance ne fara zuwa zance da rashin wayo daga nan kuwa suka ga baban su ya zo murna suke haka yasa lokacin da maganar aure ya tashi ba karamin murna suka yi ba musamman ma Zahara usubi da Sadiya yana koya mata duk abin da ya shafi addini alhamdulillah yara suna sani sosai ita ma kuwa a yanzu tana murna sosai bayan sati uku ranar asabar aka daura auren Sadiya da Alhaji Husaini da daddare su Hajiya Kursum da Hajiya ashe suka raka ta gidan Alhaji Husaini kwana uku da hakan aure suka tattara zuwa Germany har ma da su Hauwa da Fatima tare da sauran yara garin haka ganin kairiya ganin kairiya kuwa ta iya tafiya ko ina yasa Hajiya Kursum ta amshe ta ta yaye ta a cewar ta Zina ta huta da tsotson nan wannan kenan babi na karshe a bangare na karshe bayan wata biyar tunda daddare ya hana ke naƙuda ganin haka ne mai gidan ta dauke ta zuwa asibiti aka yi ta fama kwana biyu tana naƙuda daga karshe aka yanke shawarar za a mata operation cikin ikon Allah haihuwa ya zo nan kuwa idan ban da kiran Hajiya ba abin da take daga nan aka samu baby ya fito ƙato tamkar in ta kafa aka ta kafa ya fito ba ta kai ba aka sa babin nan haka shi isa ta sha wuya sosai sati ɗaya aka sallame su dole sai aka yi da ita gidan Hajiya a lokacin ta ƙara sanin uwana da daraja da muhimmanci karo na farko ƙara roƙon Hajiya ta yi gafara sosai wannan kenan a can ƙauye tun da labari ya samu Rakiya na Sadiya ta yi aure har ma ta bar ƙasar Najeriya ya sa Rakiya ta haɗe zuciya ta yanke jiki ta faɗi baki ɗaya yanzu babu abin da ke aiki a jikinta ita da gawa ba maraba a bangaren Zainab da Usman kuwa kafin uwane ta haihu Zainab ta ga abubuwa iri-iri daga gun uwane har gun Usman amma tun bayan haihuwar wahalar ta ɗan yi masa sauƙi ya sa baki ɗaya ta yi sanyi ga lamarin duniya yanzu haka koda Usman ya taso zai mata wulaƙancin da ya saba uwane ke hana shi bayan wata biyar Allah ya azurta Zainab da ciki yayi da Rakiya kuwa yayin da Rakiya ta amsa kiran mahalici kiran Ubangiji wadda a yanzu haka zaman sa ma muke yi idan lokacin mu yayi muma a bangaren Amarya kuwa Bakura da Bakura ba karamin sanyi tai ba haka yasa ta roki Bakura gafara akan abin da tai shi ma ya yafe mata Zina kuma duk da ba mai yawan matsala bace wadda tai musu ma ansuma wadda suka yi ta yafe musu balle ita yar riko dukan su Bakura ya hada su musu fada sannan suka hada kai daga lokacin ba mai jin kansu duk da ba gida dai suke ba bayan wata biyar am abu ta haifi amace yayin da kuma su Zina ga Amarya ko suna da katan ciki idan muka waiwaya zamani kuwa watan alhaji Hussein da Sadiya da suka yi aure a watan ta samu ciki haka yasa suke ta faman ku murna kakanta ta yanke saƙa saboda ciki ya tsufa har ma tana shirye-shiryen haihuwa to a can ƙauye kuwa bayan watanni Zainab ya cika ta haifi ɗanta baby boy wadda yaro ya ci sunan Malam Shehu murna a gun Usman kamar zai haɗiye ta yana son haihuwa sosai bayan sallar asuba Sadiya ta tashi da naƙuda da sauri Alhaji Hussein ya kai ta asibiti ba a ɗauki lokaci ba ta haifi yara duk maza daga Alhaji Hussein har yaran sai murna ana yi gobe suna suka dawo Najeriya wadda aka gama komai Alhaji Hussein bai canza wa yaran nan suna ba haka aka bar su da sunan su tunda Hauwa ta zo gida kuwa Zina ta zo gidan Zina lokacin Mala ya zo gun Bakura yana ganin Hauwa nan kuma ya kyasa ya tsare shi fa ya ga matar aure babu yadda Hajiyarsa bata yi da shi ba yaki domin a cewar sa shi ma haihuwa yake so kallon sanadiyar auren kenan na kara matar da za ta samu ciki Alhaji Hussein ya ce ya ji amma ya hakura sai ta kammala karatu tukunna na nas da take a san kai a zamani duk da Mala bai ji dadin hakan ba amma haka ya hakura dole ya hakura satin su biyu suka koma zamani inda yake yana jin ganinta baya iya hakuri yakan je har zamani can din ya ganta ranar wata juma'a Zina ta tashi da naƙuda da sauri ba kure sanarwa Hajiya ta zo ta dauke ta akai asibiti yayin da haihuta ta haifi ta gwaye mata da namiji ba a yi suna ba Amarya ita ma ta haihu baby girl haka yasa aka hada suna rana daya inda yarinyar Amarya ta ci sunan Hajiya amma suna kiranta da Amra na Zina kuwa ba a canza mata suna ba haka zalika suna kiranta da Azim da Azima yaran din bayan shekara biyu lokacin haihuwan Hauwa ta kammala karatunta suka dawo Najeriya aka yi biki cikin hukuncin Ubangiji aka daura aure
sannan aka dawo aka yi bikin shagali a Abuja, wai za su zo su ga Zainab a birni, sai faman ƙauyenci suke zubawa. Kallo kuwa ba a magana. Lallai kam, duk da an gama shagalin biki, an gama komai, amma dai abin ba za a ce komai ba. Basu hana ta tafiya ba sai da ta kwana bakwai, sannan suka haɗa mata 19 ta arziki, har ma da waya suka bata, sannan kuma suka ce duk abin da take bukata ta kira ta waya, insha Allahu za a kai mata. Biki dai sai bikinsu sati ɗaya da Mala ya kwashi matansa zuwa Amerika, inda za su je su yi, suna so su Sadiya su koma Germany. Yayin da Ni'ima ƴar mutan zazzau wayo Allah yayin da ƴar mutan zazzau ma ta ce to bari ta kwashi kayanta zuwa Zaria, tunda ba ta da kuɗin jirgi, balle kuma ta bi su Amerika ta ga wace wani za a toya har ta kawo mana. Hakan yasa ni ma nake cewa tamad bihamdillah, bari na yi ɗan tattara na kwaso tarkacena na yi gida ta raban mu cikin garin mutum biyu. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai ai mana uzuri. Kun san dai labarin ba mai yawa ba ne. Fata na saƙon da nake son isarwa a labarin, Allah ya sa ya isa gare ku. Wannan shi ne taƙaitaccen labarinmu da muke son ya isa gare ku, wadda surukata kuma kakata wato Hauwa S. Zaria ta rubuta muku shi, ni kuwa mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi, wato Maman Usman. Sai dai in ce Allah ya ƙara basira. Sai ai mana uzuri, sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken sunan labarin namu, ɗan uwa rabin jiki. Ku nema kawai, ya fito.